Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da yau kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon video. Insha Allah a cikin wannan video za mu nuna muku ne yadda za ku yi chatting ko da wayan ku yana cikin flight mode. So da yawa wayansu suna cikin chatting ko kuma suna kallon bidiyoyi za a dinga takura musu da kira ko kuma kana son ka burge abokinka ko kuma budurwanka. Don gani wannan hanyar ku biyo cikin wannan bidiyo, amma kafin nan mu wuce kada ku manta da mana subscribe, sannan ku danna mana alamar kararrawa ku zabi wata yadda duk lokacin da muka daura sabon bidiyo kai sai za a sanar da ku. Mun gode, mu wuce cikin wannan bidiyo. To yan uwa, abin da zamu fara shi ne zamu kunna datan wayar mu kamar haka. Zamu zo mu kunna datan wayar mu, sannan kuma mu sa wayar mu a flight mode. Da zarar mun sa wayar mu a flight mode zamu je kai sai wajen phone din wayar mu, wato gurin kira. So sai mu danna kan shi kamar haka. Akwai code din da zaka sa kamar haka *# sai ka sa 4636, sai ka sa ##, sai ka sa star. Da zaran ka danna haka zai kawo ma zaɓuɓɓuka guda uku, sai ka danna zaɓe na farko wato phone information. Da zaran ka danna zaɓe na farko zaka zo nan gurin inda aka rubuta wato mobile radio power. Da zaran ka danna kan mobile radio power ya fara aiki, to zaka iya zuwa kai chatting naka lafiya lau. Misali mu shiga YouTube namu kamar haka. So da zaran mun shiga YouTube namu kamar haka, gashi nan mun shiga waje short, za mu iya kallon short iri-iri normal yadda ka san datan mu a buɗe. Da za mu zo nan wajen wato home din nan, to mu danna kan shi kamar haka. Gashi nan home din YouTube namu ya buɗu, komai lafiya lau yadda ka san wayan mu a buɗe yake, ko kuma ce layin mu a buɗe yake, baya cikin flight mode. To ta wannan hanyar ba mai takura ma ya ma kira da zaran kana chatting ko kuma kana wani abu da lafiya lau zaka yi chatting naka har ka gama, ko kuma ce zaka iya burge abokinka ma. Ta wannan hanyar zai ga wayan kana flight mode, amma kana shiga ko ta ina. Zaka iya shiga ko ta ina kamar yadda kuke gani yanzu, kuma yana Facebook ne, ina shiga ko ta ina ba ruwana, amma wayana na cikin flight mode. Amma kuma kada ku ga wayan yana flight mode, to datan ka ne za su dinga dauka ko da wayan yana flight mode. Yan uwa, anan muke ce muku wassalam, sai mun